A nau'i na hudu shine abin da muke kira da machine learning AI ko kuma a Hausance na'ura ko manhaja mai koyo da kanta. Shi wannan nau'i ne na artificial intelligence wanda yake iya koyon sababbin abubuwa ba tare da cikakken umarni daga ɗan adam ba. Misali, manhajojin da suke bayar da shawara kamar abubuwan da a turance muke kira da recommendation systems. Nau'i na biyu na machine learning AI su ne machines ɗin ko kuma manhajoji wanda ake amfani da su wurin ƙididdigar riba ko hasara a cikin kasuwanci. A tsari a rukuni na biyar, abin da muke da shine abin da ake kira da deep learning AI ko kuma ƙirƙirarriyar basira mai zazzarfin tunani. Wannan wani reshe ne na machine learning ko kuma na AI wanda ake amfani da hanyoyi masu kama da tsarin ƙwaƙwalwar ɗan adam ko a turance ababen da muke kira da neural networks don nazarin manyan bayanai da samun mafita. A nau'i na ƙarshe ko kuma mu ce a rukuni na shida shine muke da abin da ake kira da natural language processing AI ko kuma AI ɗin da yake da dama ko kuma yake iya yin magana da yare na ɗan adam. Shi wannan AI ne wanda aka ba shi dama ko yake wa kwamfuta damar fahimtar abin da ɗan adam yake nufi ta hanyar magana ko kuma ta hanyar yare. Kamar dai Google Translator wanda muke amfani da shi wurin fassara yaruka daga wani yare zuwa wani yare. Kamar rubuta saƙonni ta umarni na murya, kamar AI da suke naɗar sautin mutum yayin tambaya ko kuma yayin ba da amsa suke amfani da sauti.